da kama kai ka san me a'a guda nawa na ci sai mun ma nan da ni ne kamar ya ni ma wajen wuya ne wallahi Allah wallahi an kuma dukan yana nake ba haka ne Barcelona kaga oga wai ya ci awara ta kuma zai biya ni ba ko idan ya ga bi da kai wani irin kutaki ne a jawo bunsuru dan akuya dan kauye banza bu ka dake shi ka dake shi kai din banza kai ku fada ku dake shi ka san cikin Barcelona kuwa ku dake shi ba ka yi wallahi ba shi kudin sa ni ba ban din kasar mutum ba fa Allah wallahi ku dake shi Allah mutusi ne da abin da wallahi mutusi ne ni kake roƙo da in kashe ka ka kai din mana to ka kai balle ma wannan ina lillahi wallahi